Assalamu alaikum. Masu kallon mu barkanmu da wannan lokaci da fatan kowa yana lafiya. A yau darasinmu na yau zan nuna muku yanda za ku kulle wayar abokinku. Ku kulle mai WhatsApp ɗin shi ya daina aiki gaba ɗaya. Wanda dole sai kai da ka kulle za ka ga dama za ka iya buɗe mai ya ci gaba da aiki. Amma kafin in nuna muku yanda ake yi, ina mai tunatar da ku cewa idan ka manta ba ka yi mana subscribe ba, Allah ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka zaɓi ƙararrawar sanarwa, sai ka zaɓi all. Shi zai bada dama da zarar na ɗora bidiyo a sanar da kai. Idan bidiyon ya burge ka kuma ka danna mana like, ka yi mana share, ka tura ma abokanku a social media gaba da hanyar da kowa abin zai yaɗu zuwa gare shi. Abu na farko abin da nake so in nuna muku shine wannan bidiyon da zan nuna muku ba na nuna muku shi dabo saboda ku cuci wani bane ko saboda wani dalili, a'a saboda ilimi ne domin kai ma ka kare kanka kafin a yi maka. To wani hanya ne na tsaro wanda to idan ka kuskure har wani ya maka shi shikenan ka rasa layin ka din nan ya daina yin WhatsApp gaba ɗaya kwata kenan. Kaga baka da wata hanya da zaka sake dawo da shi, sai dai ka canza layi ka amfani da shi. To abin da zaka yi da farko shine yanda za ku bi wannan tsarin shine za ka anshi wayar shi wanda kake da ra'ayi ka kulle mai WhatsApp ɗin shi ɗin kwata da yana aiki. Za ka anshi wayar shi ko da minti 1 ne zuwa 2, ka ɗauka kamar kana duba wani abu sai ka shiga WhatsApp ɗin. Bayan ka shiga WhatsApp ɗin ya buɗe ma kamar haka, misali za ka yi maza daga nan sama ga wasu layuka nan guda 3 sai ka danna akan shi. Idan ka danna kan layukan nan ga wurin da aka rubuta setting anan sai ka shiga setting. To inda aka rubuta setting daga nan sama ga wurin account. Wannan setting yana daidai da kowane kalan WhatsApp, ba wai sai normal WhatsApp ba, kowanne in ka bi wannan hanyar zaka iya bin wannan abu. Gashi nan ce account, sai ka danna account din. To ga wani wuri da aka rubuta two step verification, kun gan shi? To sai ka zo daga nan ƙasa ga wurin da aka rubuta enable, sai ka danna akan shi. Idan ka danna enable to nan yana buƙata ka sa nambobin sirri guda 6 wanda kai kaɗai ka san su, wanda cewa idan ya anshi wayan shi za su tambaye shi kuma kaga bai san su ba, dole sai kana wurin hakan za ta faru. To ni saboda zan gwada muku ne bari rubuta muku wannan ku gani, na gwaji ne. Sai ka danna wannan kalmomi guda 6 ne, kun gani sun za su ya ƙara maimaitawa, kun gani kamar haka. To abu na gaba da za ka yi nan gurin sai za su kawo muku ne su ce ka sa email ɗinka, email ɗin wanda cewa ko da ya yi request cewa wurinsu za ka iya skipping nan gurin idan kai naka ne kenan. Amma nan za su tambaye ka ko da cewa shi mai wayar ya yi request cewa ya manta password ɗin shi, kaga za su ce sa email ɗin shi a nan gurin wanda cewa za su turo mai sako cike verifying. To sannan kai kuma sai ka sa email ɗinka za ka sa a nan ba nashi ba. To kaga idan ka bi wannan hanyar shi kenan. Nan gurin misali sai bari in sa wannan email ɗin. Kun ga kamar haka, sai ka je next, za su ka sake sawa don su tabbatar din kai ke wannan. Kun gani sai ka danna shi haka. To kaga idan ka sa wannan din shikenan, abinda zaka yi na gaba kawai sai ka danna done. Idan ka danna don kawai sai ka fita, za ka fita daga email. To amma idan bayan ka fita daga email din za su buƙaci ka sa don su tabbatar abun ya wannan, sai ka zo ka sa wannan password din misali wanda ka sa a kai. Kaga haka shikenan, kaga ya buɗe. To abin da za ka yi na gaba in kana so abun ya fara aiki, hanya biyu ce za ka iya bin wannan abun ya fara aiki. Na farko za ka iya shiga cikin file manager, za ka iya shiga cikin application ɗinka. Misali za ka zo setting ka nemi application kamar haka, ka nemi application. Idan ka zo kan application sai ka je ka nemo WhatsApp ɗin. Misali za ka nemi WhatsApp ɗin shi in kana so abun ya fara aiki kenan. Idan ka shiga WhatsApp ɗin misali in ka shiga ka ga wani wuri nan za ka ga an rubuta clear, nan gurin za a rubuta clear server wani clear data. To nan za ka bi sai ka clear. To za ka goge mai komai da komai na shi ne na waya. To saboda haka mu ba shi muke so mu nuna ba, in ka ba ka goge mai daga chatting din shi. To amma abin da zaka hanya ta biyu shine mafi sauki, zaka samu wata wayar
ta daban, sai ka ɗauki namban shi sai ka je ka dakatar da abun. Shine sai ka zo ka shiga cikin wani WhatsApp ɗin ta cikin wayarka. Idan ka shiga wayarka ta ciki sai ka je ka sa lambar shi, kai kokarin login a naka wayan. Idan ka sa to za a fito maka a ce ka sa password. To idan baka sa password, idan ya suka fito maka akan ka sa password, sai ka sa password din, shikenan. Idan shi ya dauki nashi WhatsApp din ka ya sa, za a ce shi ma lalle sai ya sa password. Kaga ba shi da hanyar da zai samu dama ya sa password, saboda kuma da kwabari in yi wannan za a tura ma cikin naka email din kenan. To kaga shikenan ka kulle wannan WhatsApp din kenan permanently, shi da ƙara yi kuma har abada, har sai idan ya neme ka nuna mai yadda ake. To kada ku manta fa, na nuna wannan abun ne saboda ka kare kanka, kai kokari kai sa naka a wannan tsari kafin wani ya zo ya sa maka, saboda haka ba dan ku cutar da wani ba. Idan wannan bidiyon ya burge ku, ku danna mana like, sannan ku yi mana share, ku tura mu abokanku a social media. Inda wani ƙarin bayani ku yi mana